Wani matashi ne ya fita shan iska da daddare a cikin unguwa. Kawai sai ya ga an turo masa sako a wayarsa da wata sabuwar nomban da ba suna. Abin da aka rubuta sakon, wajibi ne ka shiga gida ka rufe kofar ɗakinka. Misalin karfe 10:04 kacal. Sekon ɗaya ka kara a waje, mutuwarka za ta iske ka. Da ya duba ta mai karfe 10 har da wasu 'yan mintuna, sekonni kaɗan suka rage masa. Bai san wanda ya tura masa wannan sakon ba, amma bai da wani zaɓi. Kawai ya zaɓi gudu zuwa gida kafin wannan lokacin ya iske sa. Hatta gidansu ba kowa ko sun su baya motsi. Hatta gari ma ba kowa, haka ita zabga gudu har Allah ya ba sa nasara ya shiga gida a cikin wannan 'yan sekonnin. Abu mamaki da ya sake tayar masa da hankali, har cikin ɗakinsa an masa rubutun cewa lokacin shiga wajibi ne karfe 10:04 PM, kada ka bude kofa. Yana cikin karanta notisin kawai sai jan fara kwankwasa masa kofa da karfi. Har yayin yunkurin ya je ya bude kofan, kawai sai sake ganin wani rubutu mai alamun gargadi. Ga abin da aka rubuta masa: duk saututtukan da kake ji a wajen wannan kofan ba na gaske bane, kada ka yarda da su. Bayan ya gama karanta wannan, ya dan nisa kawai ya sake gani wani rubutu a can namanne a jikin wardrobe. Ya je ya karanta abin da aka rubuta masa: wayannan ba su da damar shiga, ka kwantar da hankalinka. Hankalinsa ya kwanta, sannan ya tunani ya je ya bude yanar gizo ya duba me yake faruwa. Da ya je ya yi kokarin bude kwamfutansa domin ya kalli abin da yake faruwa a yanar gizo, kawai ya sake gani wani rubutu rufe a jikin kwamfutansa. Abin da aka rubuta masa: kada ka taba budewa sai lokaci yayi, idan ka bude mutuwa za ta iske ka. Yana cikin haka kawai sai ji muryar mahaifinsa a waje na kiran sunansa. Bayan ya ansa, mahaifinsa ya ce zai bude masa, sannan ya sai yin sake-sake a ransa. Amma duk da haka ya tashi da karfin zuciya cewa zai je ya bude wa mahaifinsa kofa. Bayan ya tashi ya fara cewa mahaifinsa: dad, me yake faruwa? Ya ce: ɗana ka zo ka bude min. Ya ce: baba, akwai matsala fa a unguwan nan, ba abin da ya faru da kai? Ya ce: ina nan lafiya, ka zo ka bude min, amma dai kama akwai matsala. Yaron ya ce: tabbas akwai matsala mahaifina. Amma yanda ya ga mahaifinsa ya damu, sai fara kokonto a ransa. Ya yi tunanin bari ya je ya kira sa waya kafin nan. Ya dau waya domin ya kira mahaifin. Da ya kira mahaifin, wayan ya shiga, kawai sai fara jin ringington na wayan a bakin kofan ɗakin. Sai fara tunanin cewa mahaifinsa ne da gaske ya zo yana bukatan a bude masa kofa. Sannan ya fara tattaki domin ya je ya bude wannan kofan. Yana tafiya cikin tsoro da fargaba. Shi dai burinsa ya taimaka wa mahaifinsa, bai san masifan da zai jawo kansa ba. A haka ya tattaki har ya je ya bude wannan kofa. Bude kofan da wuya ya leka ya gaba kowa. Sannan mahaifinsa ya daga wayan yana ce masa: ɗana, kana lafiya? Ya ka kira ni da daddare haka? Nan take ya kasa cewa komai. Sannan ya yi kokari domin ya rufe kofan, amma ina, ya riga da ya yi kuskure.